haka soyayyar da ke tsakana da ummi rahab soyayyar uba da ya ne. Zan iya ba da aurenta. Ummi duniya ta sanni da ita, kuma ni ina karɓan jarabta kowace iri ce ta zo gare ni. Sannan kuma duk mutumin da aka ce yau ka ɗauke shi a matsayin ɗa ko ya, to babu ranar da mahaifinsa zai ce Allah ya tsine maka, sai dai ta maka addu'a akan hanyar da ka canza ko kuma ka bi idan mara kyau ce. Soyayya da ke tsakanina da ummi rahab ta uba da ɗa ne, uba da ya, wanda waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke yi wa abin kallon wani abu daban. Kowa ya sani, ko in ce waɗanda suka sani sun sani tun tana shekara 11 nake kula da ita. Amma ina so mutane su fahimta cewa ba hannuna take ba, ina kula da ita ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan tana da iyayenta waɗanda suke kula da ita, su ne masu bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar shine aikina tun tana wannan ƙaramar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma. Bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. So abubuwa sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba, kuma duk ɗan da ba kai kai wanda ka haife shi ma yana iya fin ƙarfinka, ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Don haka ba wani abu bane, wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da mutane suka dinga juyawa suka mai da shi wani abu daban. Babu wata matsala, kawai na ce bi nan kin ce a'a, zauna nan kin ce a'a, ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan riƙe yaro in ce masa karye kaza kuma shi ya je ya yi, karki kaza kuma ki je ki yi, to an yi kafin ita. Kuma da aka zo kanta ma na ce to Ubangiji Allah ya bada sa'a, na yi iyayi na, kuma na tabbatar da lokaci zai nuna cewa lokacin take guri na ga yadda take, bayan ta rabu da ni ga yadda take. Wannan kawai shine abin da zan iya faɗa. Babu soyayya tsakanin da ita. Soyayya kala biyu ce, ba ma kala biyu ba. Akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi da budurwa, uba da ɗa, aboki da aboki, ƙawa da ƙawa da shauransu. Haka soyayyar da ke tsakanin da ummi rahab soyayyar uba da ya ne. Zan iya ba da aurenta ga duk wanda yake sa, shi kanshi wanda take so din, wataƙila da ya biyo hanyar da ta dace zan iya karɓansa in ce to kina son shi, ina son shi, kana son ta, in ce to ni kuma in miƙa ta hannun iyayenta da take zaune a gidansu a lokacin da na dawo da ita. Babu wani kes, magana ta wuce. So amma da ta zaɓi ta yi yadda take so, ta bi hanyar da take so, babu yadda na iya, sai dai in ce to Allah ya bada sa'a.